wanda bayanin sa gaskiya iya da yawa. To amma dai zamu yi bayanin guda hudu wanda su ne suke da muhimmanci mace ta sani. Akwai matakin farko da kuma mataki na biyu sai kuma mataki na uku sai kuma na ƙarshe shine na hudu. To na hudun nan bari mu fara yin bayani akan sa da kuma abin da yake kawo shi, wanda gaskiya abin da yake kawo shi ne isna'i, wato wasa da gaba. Abin da ake nufi da isna'i, mace ta rinka sa yatsanta tana gamsar da kanta, domin idan a duk lokacin da kika sa yatsa kika yi amfani da ita wajen biyan buƙatar ki, to mani baya zuwa, baya tafowa gaba ɗaya, yakan tsaya a daidai nan, a nan wajen mafi yawanci a nan yake tsayawa. To tsayuwarsa a nan shi yake haifar miki da cewa da rashin jin daɗin saduwa, ba za ki ji daɗin kwanciya da namiji ba kowane ɗin, sai dai idan har hakan kika yi. Idan kika sa yatsan naki, to shi ne za ki samu gamsuwa. Amma kowane irin saduwa da naki da namiji, ba za ki ji daɗi ba. To sai ruwan sai rinƙa biyowa wannan yana tafowa yana dawowa, ba zai zaki ganin sa fari sama haka. Fari zaki gan shi iya da kauri, fari kamar yadda yake a wannan hoton. To a takaice dai zamu yi shi ne wannan bayanin da zamu yi kamar wannan na shi farko, shi ne wadda mafi yawanci kusan kowace mace tana da shi, shi ne wadda yake zuwa kamar ruwan ni'ima. Ruwa ne wadda yake kamar ruwa haka na famfo, kuma yana ƙamshi. Wani lokaci ya danganta da yanayin abin da mace take sha. Idan mace tana yawan shan abu haka wanda yake na ƙarin ni'ima ko wani abu, to yakan canza ya launin sa ya ƙamshi. Amma dai mafi yawanci ɗanɗanonsa ya kama da kamar ɗanɗanon gishiri haka ɗan. Wannan ba shi da matsala, wannan shi ne irin ruwan da ake so mace ta rinƙa fitarwa. Iya yin yauƙi kaɗan, amma shiɗinsa ba shi da wani yawan da zai ba wa mace matsala. Sai kuma na biyu shi yana iya canjawa a hankali, yana iya canjawa a hankali ya rinƙa komawa kamar fin haka. Yauwa, kamar fin haka. A hankali yana komawa. To shi wannan alamu ne kamar mace za ta iya kamuwa da ciwon sanyi amma ba ta kamu ba, kamar alamu ne haka zai kama mace. To shi kuma na uku shine wanda yake na ciwon sanyi, ka asalin ciwon sanyi kenan. Yau wanda ake cewa PID shine wanda yake kamuwa da wanda a koda yaushe in ya mace tana ganin sa, to tana da ciwon sanyi. Yana zama kamar majina haka, yana da kauri, yana iya zama haka sai yana fitowa haka, yana ɓata mata gaba har ma yana ɓata mata gaba. To sannan yakan zama kamar haka dusa-dusa haka jikinsa, ya zama da cewa kamar haka an murza wani abu, kamar ko dusa wani abu haka, ko wake suya ko wani awara ko wani abu haka, wanda zai rinka fitowa abu daga wani kuma yana koma ya zama kamar zai zama. Wannan duk sun ciwon sanyi ne ya kama mutum sosai. Dole idan har ba a yi sha maganin da zai warko wannan da tun ya fito ba zai daina ba. To wannan ga guda hudu kenan. To sai kuma wajen yadda ake jin warinsu kamar wari da kar wannan na farko yana da ƙamshi ake jin sa, ba shi da wani wari haka. Na biyu wanda yake nuna alamu kamar ciwon sanyi, yakan yi ƙarni haka, ƙarni kowane irin ƙarni haka, kamar wani abu haka wanda yake kamar ƙwaro ko tunkusa ko wani abu
ya mutu irin wannan ɗan yake irin wannan ɗan yake sai kuma shi wanda yake na uku shine wanda yake kamar koyi wanda ya zama kamar koyi wanda ya zama kamar dan yaka ya fashe ko kuma wanda ya rike to sai kuma shine hudu wanda shi kuma ya hada warin wannan gaba ɗaya guda biyu ya hada shi kuma gaba ɗaya kamar shi za iya cewa ya fi su duka matsala ya fi